Yawwa, da Allah ku dan ja baya, ku dan ja daga baya. Yawwa, daga mic din nan sama, dan daga mishi mic sama. Yawwa, cameraman ahun. Rolling action. Yawwa, good. Yawwa, to, shuka. Yawwa, a sake haɗiya. Yes. Mic, daga mic sama. Cameraman, yawwa. Ok, to shi kenan. A'a, akwai abin da nake so a ɗauka yau. No. Kakai kwacin. Yawwa, yi kwacin ya isa.